kaga mutum yana iskanci, ana gaya masa wuta yana ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake la ilaha illallah wai la ilaha illallah ba sai bata kaka la ilaha illallah ba zai dawama a wuta ba. Ka ji dan iska shi har ya yadda ma ya shiga wuta, ya yadda ma ya shiga wuta tunda har gashi yana kafa hujja annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai la ilaha illallah ba zai dawama a wuta ba. Ba zai dawama a wuta ba ko to je ka shiga. A hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na san mutum na karke da za a kai wuta kuma shine na karke da za a kai gidan aljanna. Sabai suka ce waye wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ne Allah zai wa hisabi subhanahu wata'ala zai ce wa mala'iku ku da kumai ku yi wuta da shi, duk da ba dadewa zai yi a wutan ba, wasu 'yan shekaru zai yi a tsamo shi a dawo da shi aljanna, shekarun da zai yi a wuta adadin yawan ƙasa da ke duniya. A ai ba ma nan tashi hankali yake ba alaramma wa inna yawman inda da kallo na ba ni ne zan kai wutan ba. Wa inna yawman inda rabbika kwana ɗaya a wurin ubangijinka ka alfi sanatin mimma ta'uddun, shi ke daidai da shekara 1000 duniya. Shekara 1000 na duniya shine kwana ɗayan lahira. Shekara 1000 ai ji shekarun da ka kwashe baba ladan ai duk shekarun da ka kwashe ai a lahira kaman jaririn da aka haifa